a muddin kana ta'ammali da wa'annan abubuwan da zan faɗa. To kai da rage ƙiba da tumbi da teɓa, ko ki rage ƙiba da tumbi da teɓa har abada, sai dai ki mutu da tumbinki da kuma ƙibarki da teɓarki. Abu na farko shine shan ice cream. Shan ice cream yana kawo tumbi da teɓa da kuma ƙiba. Ba za ka iya, ko in ce ba za ki iya lissafa advantage na shan ice cream ba, disadvantage rashin amfani na ice cream. In ke da kanki a ce ki kawo, za ki iya kawo yaƙi guda 20. Alama ta biyu wadda za ta dawo mamma da ƙibarka da tumbinka da teɓarka shine shan duk wani minerals wanda yake da shuga cikin shi, wanda wannan minerals ɗin da mutum yake sha za ta iya kai shi ƙarshe, ta kai shi a je asibiti a auna shi a ce yana da diabetes. Kuma kun san me diabetes, ciwon suga. Alama ta uku shine amfani cin biredi. Muddin kana yawan cin biredi akwai shuga jikin shi, shi ma dole sai haifar ma da tumbi da ƙiba da kuma teɓa. Kuma duk irin yadda za ka ta exercise, ka yi ɗage-ɗagenka ko ki yi ɗage-ɗagenki, ba za ki dawo daidai yadda kike son kanki ba, sai dai ki mutu da wannan matsalar. Alama ta hudu shine cin amfani da indomi, ma'ana cin indomi. Indomi akwai sinadarai da aka yi ta don kada ta lalace, aka sa mata. To wa'annan sinadaran shi kuke kawo ƙiba da tumbi da teɓa. Sannan akwai ta'ammali da irin abubuwa wa'anda suke da alaƙa da farin mai, ka ci wa'annan abubuwan ka kwanta bacci. To muddin za su hura ma tumbinka kuma za su haifar ma da teɓa, za su haifar ma da ƙiba. Alhaji in dai za ka daina ta'ammali da wa'annan abubuwan, ko kin shirya za ki daina ta'ammali da wa'annan abubuwan, to insha Allah akwai ingantaccen maganinmu na silimi gashi. In aka yi amfani da shi za a samu abin da ake so. Duk wanda ya shirya zai daina wa'annan abubuwan, ya ɗauki namban mu a profile ya mamu magana. Insha Allah duk inda yake za mu aika mu da shi. Mun gode.